You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problem always. Abu za ku duba ne? Ba abin da za mu saya. Mai gida taimako ne muna nema. Saboda ɗan uwana ne mun hito daga Ibadan ba shi da lafiya. Muna neman taimako ne. Shi ne mun zo riki kala da hali. God have mercy upon us. Kai kai zo kuɗi in za ka so katon banza da yiwuwan banza mahaukaci. A mai gana sa gina ne. Kake damu Sai ko zan bakwa. Kake damu da yawan ne. A to na gana sa gina ne. Ishiru kake damu da yawan. Mahaukacin banza. Ka kawo kuɗi. In za ka ba su ko baka ba su ka wuce. Katon banza da yi. Ka gida ka yi haƙuri. Ko gado kina gani ba shi da hankali. Ga takardar shi na ma a hannuna. Ga shi ka duba. Sai da hankali. Amin. Kai. Ni shi ka kira banda hankali kuma gaban ka kana kallo. Ni na abin da hankali. Ni abin da hankali. Kai. Ranar kudin ku rike fi tsara. Ranar kudin ku rike fi.